وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Allah umarci ci gabakin annaba shugaban manzami abun koyin managartan bayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq yace iqra ikaratu bismi rabbika alladhi da sunan ubangijinka wato Allah wanda ya halitta khalaqa al-insana Allah shi halitta al-insana mutum balle ma wanda ba mutum din ba min alaq daga gudan jini gwaggwaba mai rataya a jikin mahaifa iqra rayuwa ba ba karatun shari'a ba wanda ya tafi yayi asarar rayuwa saboda haka ga nanatawa iqra ikaratu ya rasulullahi da duk wanda zai fita taka warabbukal akram wana ya bada kyautar kaza wana ya bada kyautar kaza Allah duk wani abin da wani ya dauka ya baka wallahi sai dai in Allah ne ya bashi ya nufi zai baka saboda haka ubangijinka shine mafi kyauta mafi karamci ba mai kyauta kamar Allah ba to ina zai samu sai daga Allah to in sai daga Allah aka samu aka baka to kyautar daga wa take wa rabbukal akram ubangijinka ya rasulullah shine mafi karamci da kyautar da za a ci kaiwa na ya samu baiwar Allah to kakka raba bin ciki akwai ilimi inda dai ya bunƙasa da kuɗi ya bunƙasa da sarauta ya bunƙasa da kiba ya bunƙasa da ƙarfi ya bunƙasa da dangi aka ce sai dai ba sani to ta gina ba ta shiga ba shi Allah da yake shi ne mafi karamci to ga karama daga Allah ta kan gaba allazi allama bil kalam Allah shi ne bayar da ilimi ta hanyar yin rubutu na alqur'ani na hadisi na fiqhu na ilimin kimiyya fasaha Allah shi ya sanar da dan adam karatun gwame da rubutu bil kalami kuma da alqalami kar wani ya zo ya matsaka maka sati yake a duniya ce ai ya karanta ya ce daga baya ko ko san da ma mutum na ciki ya karanta ko ran da aka haife shi ma ya karanta wa ya karantar da bayinsa Allah allama al-insana ma lam ya'lam Allah ne ya karantar da mutum ya sanar da dan adam abinda musun bai sani ba Allah ce mutum da bai sani ba wa ya isa ya ce dama ya sani to da ka dawo mutumin da yake girman kai ya dauke shi ya ce ai shi ma ya sani wannan ban da shi a masu neman sani da sha sha ne lil ghaya Allah ka mana tsari daga girman kai amin wato an ilmu harbun lilfata muta'adi kasaini harbun lilmakani al'ali yace shi ilimi harbun wani irin yaƙi ne wanda mutum bai sai tunkare shi ba shi ilimin gawa yace lilfata muta'adi sore mai girman kai banda shi a karatu ba zai iya ba abinda bai sani ba sai ya ce ya sani to wanda ya ce ya riga ya sani to me za ka biya ma to kuma me ya sani din al-ilmu harbun lil fata muta'al ilimi wani irin yaƙi ne ga saurayi mai girman kai to da me za a kwatanta wa mutum ya gane karatun kurame karatun dalla-dalla ya ce ka sai kamar gudanar ruwa to shi ruwa ba haushe saboda karatu ya ce ruwa ko makwari ya ce dama daga can nake kwarai kwa an zubar da ruwa
kwari zai bi ko tudu kwari zai gangara to yadda ka san ruwa kwari yake bi ko zai iya bin tudu yawa to haka wato wanda yake shi mai girman kai ne to karatu ba zai bi bin tudu ba kaman ruwan azubar da shi kwari zai bi tunda shi mai tudun girman kai ne ba zai mato banda shi a ilimi Allah ya kiyaye mu daga girman kai ga suna suna ba duniya wahala kwarai kuwa tun ba mai zakara tun ko mai ba mai ce maka kai musulmi da zai karanta daga kace daga ina kake ce daga fadan kwa baroma to yanzu ni zan karatu adam an baki wazan لا قوه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سياتي تو انا ذاك يجي بعد بابرو اه شي بعد نازوا ايه مو بعد نامو لازم تجي هذا يجي بقى شي زي كراتوس ايات حق بعد بابرو لكم دينكم ولي دين a musulunci addini daban-daban amma Allah sai wani wanda zai nuna nasu daban namu na musulmi daban sai Allah ya ba manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umarni ya ce qul ya ayyuhal kafirun qul ya ayyuhal kafirun la ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين jama'a wannan sura daga cikin surorin alqur'ani guda 114 take suratul kafiruna ho yawa gargaje ai mudadun wa mudadun ilayhi kafare bas kai nan ba Allah wadati ayyuhal kafirina ba kake kare na harunka amma ka ce kafiruna ya rasulullah ka ce ya ayyuhal kafirun ya ku kafirai Allahu akbar to kai mai cewa ya kudo da ni to fasanta mana na ya ayyuhal kafiruna ya kudo da ni ke na kafirai Allah kuma ya gida dan cimutu ya yi wani kafiruna ba a kira su da sunan su na yanka ba wala rasulun da ka ce ya ayyuhal kafiruna ya mun kafirai ni annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam la a'budu ma ta'budun ni bana bautawa abin da kuke bautawa kafire na bautawa shehu wata shehu kafirci wata nune kafirci wata san rai kafirci wata farji kafirci wata ruwa kafirci wata gwaigwai kafirci Allah ta nawa manzo Allah zuwa ka ce la a'budu ma ta'budu ni annabawa manzo Allah zuwa ni ba na bauta abinda ku kafirai kuke bautawa dama ai ya kira su da sunan su san da kafir yana kafirci ba to ba musulmi bane san da munafiki yana munafinci ba ba fa mai imani bane yace wala antum abiduna ma a'budu san da kuke kafircin ku kuke munafincin ku kuma ba ku bautawa abinda nake bautawa shine Allah ko wanda ya tashi ye jifa da alqur'ani ashadda inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dai wancan lokaci musulmi ne yana bauta Allah ne to wala antum abiduna ma a'budu ku kafirai ku ba ku bauta wa abinda nake bauta ba ku bautar Allah
da mai hankali da mara hankali bauta Allah gare mu dole masu imani mu bauta wa Allah qaw'an marasa imani su bauta wa Allah qur'an to saboda haka marasa hankali sun fi kowa yawa a cikin talibai sai haka amfani da ma wala antum abiduna ma a'budu ko ba ku bautawa abinda nake bautawa wanda nake bautawa Allah ku ba shi kuke bautawa to da Allah bautar musulmi ta samu gunda ta hade da bautar kafiri wala ana abidun ma abattum na samu isma daga Allah ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kace nan gaba ma ba zan bautawa abinda ku kuke bautawa ko ka bauta nan gaba ma Allah ya tsare ni ni bazan bar musulunci ba bazan yi bautar wanda ba Allah Allah kuma ya san zahiri ya san baɗini ya san abin fili ya san na ɓoye ya san na da dan shi ya yi shi ya san na yanzu Allah shi ya yi komai ya san abin da zai zo nan gaba shi ne mai yinsa to wanda Allah ya rubuta wa kafirci ba zai tuba ba to wala antum abiduna amma abin nan gaba ma ku ba za ku bauta abin da na bauta ba to har ƙarshen duniya bautar Allah ta haɗa kama da bautar wani Allah ko kadan ko masu cin kudin turawa masu ziyara zuwa gunfa a Roma masu zuwa Italiya masu zuwa America lashe-lashe masu mutum da kafirai da sunan Islam to duk gaba ɗayanku ku sani fa randa kafiri yake kafiri to ba bautar musulunci yake kare kuwa randa musulmi muke tafiya akan addinin nan na Allah da muke roƙon sa ya tabbatar da digadigan mu akai to mu kuma bautar mu ba ba ta kafirai bace saboda haka Islam kariya kowa ya zabi na zabi so sun zabi wato sune muzabzabun sune ɗan tsalle-tsalle ba sa nan ba sa can ƙarya kake kana cikinsu wato dada ko haɗuwa mutum kai da shi ka ce kai garin nan ɓarayi sun dame mu kai wani a cikin waɗannan kake ce a shi ba shi ba ɓarawa ba ne kuma shi ɓarawa ne amma ya dada a wani sunan yake to yace baka shi ba musulmi bane shi ba kafiri bane a wani sunan yake to kun ji sunan ɗan Islam wanda yace zai wa Allah gyara wai ba su duk musulmi wai akwai kudin da aka ba su su zo su yi kenan wallahi akwai wayan su da tun da naga suna tafiya suna duka tsalle suka ce za su can haka na ce to gwamnatin Najeriya ɗan Najeriya ga waɗancan za su yi balaguro kuma ba hali ku dube su da kyau ta su je su ɗauko abin da ba shi ke nan ba to sun fara burnani wuta na motsi a ci sun karɓi kuɗin Islam Allah ka tsare mu ya ce baka wai zai zo ya haɗe da musulmi da kafiri abu sa da ɗaya ne billahi da zai lada illah wa hadi ya kai wallahi na gari daban mugu daban wallahi mana bi daban dan kidnapping daban kware kuwa wallahi mai karanta musulunci da karantar da musulunci daban boko haram daban na gari daban mugu daban mata aure daban karuwa daban mai imani daban munafiki daban sai dai mutum ya dauna nauka ko yan Islam ko ba tuba na gode dan mai rabo ya dawo ga Allah
zom yi tafiya ala siratillahi almustaqim akan tafarkin Allah min kai do dar hazwa aljanna Allah ka jigan da mu aljanna fi rabbi amin amin da wa aziz da uwa da uba suke wa yaya da wanda yayu suke wa kanne da wanda kanne suke yi wa yayin yayin su da wanda yaya suke wa mahaifansu akan hanya Allah dan Allah wa nawazi ne bu aiwa dan boko haram ba amin amma su ko ba su anni ma dan dai mi din Hamidu gure kare kare a ta shansu kare kare shi da cikin jama'a ga wasu can sun yi batan ke ku zama je mai duk ruwa azu kare a ran nan na san dan izala da dan izala Allahu akbar Allah ya kai mu a ranar sai na ga mutane duk idansu ya kara gwabi sai na yanke shawara a zuciyata ce in Allah ya yarda in an je Maiduguri ba zan sa kowa wa azifa wanda ya zo ni ɗaya zan je ni wanda ya yarda muka tafi to na namu ya namu ku zo mu je to ana gobe za mu tafi sai na zo masallacin nan na saurara a ranar Sheikh Sa'id Hassan Jingir na tare yana wa'azi sai da kuna su kasa kunne in je dan wato sa'in da baki ya karkata yau ne yoyi ce zuba na ji gaba gaba ta ka saka da ku sai na ji yayi wa'azi ya tashi char sai na ji to na ji Allah da zan yi wa'azi zan sa mana sai Allah dan nan da kunne na dajiyar da yake ba duk karkar ba ka sai da mutum ya riga ya tsorata gaba daya sai bakin sai bushi kare ba shi ya wudin nan da muke ji yana kwarara wallahi sai da gaskiya idan ba gaskiya sai bashin mutum gaba daya sai bakin mutum ya bushi haka ne kware tsane marwa to shikenan ta ji mun ka tabi da ma ana ce to masu azibi da ni da ma da sai to a shekara kuma da muka raba masu tafsiri wanda muka kai gwarno shine malam Bashiru Kashari ya raraka wa'azi ya raraka wa'azi don za a ce sarkin malaman fadar shehu sai a ce mashatima shakka sai shehu barna ya ce to Bashir Kashar na baka shatiman bar. Haka haka yi kwarai. An yi haka ko ba ba? An yi haka tabbas. Ya je sai da ya wa'azin nan na wata guda ya dawo gida. Sai na ce to zan ba malam Bashir Kashar wa'azi mu. Sai kada haka haka yi. Sai dai mutane su manta. Aka zo filin da ake masallacin Idi. Abar na ma wannan gurin filin su kuwa ne. Na lamusula ofa shiyu to sai aka samu nan mun bari can gaba to sauran masu wazi kuma suna daga can baya da me yi da tanto Allah Bashir Kashir ya ka can ka hawo da sauran kwana a gaba ka gama Allah ya sawa da Allah na ce mun na sai da hazan kai ma hawo Allah ya san ko da su duka lafiya ne ma aka kira ni na duka ne dogon karatu na tabbatar ya kai sa'a guda an tabbata kuma na kira boko haram da sunan su kwarai lokacin hawka su sun fita na yanzu kwarai kuwa su sun yadda makamai suna dawa suna ce sun tuba a lokacin hayakin kafirci na tashi a kansu a lokacin sai da aka wayi gari mu a hada suna yan izana kawai bayan takwan na dare in ka zo filin wa'azi mu kare baki mu ne abun sai namu ya namu mutanen bar na dawa na dawa na dawa ne amma da yake in tauhidi ya zauna to tare yake da nufuwa wallahi mutanen mu hanta masu sayar da kaya mu kadai ne a filin kuma wasu mana bacci
da menene mai saukar da nutsuwa a zuciya saukar wallazi anzala sakinata fi qulubi wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imana liyazdadu imana ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji ya raba gandama gaba daya da dukkanta da kai gaba daya, kowa mun fito muna nema da ina za mu samu nutsuwa a duniya da lahira. Wanda ya ce sai ka yi kuɗi, da tafi neman kuɗi ya ce sai a can nutsuwa take. Wanda ya ce abu ba zai da nutsuwa take ba, a ce an zo an yi takarar mace. Mana ma kamar dari kaza tace sai kai to a can mulkuwa take a mata azar masu neman nutsuwa. Wani yayi gun kudi, wani yayi gun mulki, wani yayi gun mata, ko ba haka ba? Wani ya ce zai da nutsuwa take ba, ka shahara kawai. Aka ce ame ya ce ko a dambe ko a gokawa ko a caca. Wanda ya ce ka yi wasan kyankyama ɗaya za ka shahara je ka kai. Allah ya kashe Isma'ila Idris bin Allah ya rahmace shi, Allah ya sa ya huta. Ya ce da Allah masu karatun Qur'ani masu musabaka kowa zai yi dan Allah. Kuka ce dan shahara ne za ku yi wahalar banza. Dan shi Al-Qur'ani ta inda ka bullo mar za ka same shi. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين. كدوب جرمانا القران ده البركه تاع القران اما الله مثلا بينه ده بويه وانده يجي قرات القران ده منافنجي سي كما بوكا يضل yana kata biyi da karatun alqur'anin da ba niyya mai kyau. Wallahi ka buka karatun alqur'ani yana yi yana tafiya yaya ake yi a yi kuduri a dawo mutum ya fi ya mutu. Yudin da ke yi kafiyara ya ka buka karatun alqur'ani da zuciya biyu ba dan Allah ba. Yudin da ke yi ya karanta alqur'anin ya tsarma sun kulle ni ya ta rabin aya ya jefa maganganun sun kulle kata kata wal kata waye waye ka ba san ne wa dan baya cikin alqur'ani baya ci to wanda ya harji tsafa yudillu bihi kafira dawa mashirkai bokaye shehudan yaudara yudillu bihi su da alqur'ani ba su kata a to ba su je wa Allah da zuciya daya ba. Waya habibi kathira kuma da alqur'ani ne masu tarin yawa. Allah maji Allah minhu amin. To da alqur'ani mu'mini musulmi yake shiriya muna karanta alqur'ani sai mun ga haramci shirka sai mu guji shirka. Muna karanta alqur'ani sai mun ga nagartar tauhidi sai mu yadda da tauhidi a zuci da baki da aiki. Wa yahdi bihi kathira Allah mata Allah min almuhtadin amin. Alqur'ani ne za mu ga cewa ya haramta ka kama mata ka kwanta da ita ba aure sai da aure. Ya ga mana sharrin zina alqur'ani mun yadda mun ne sanci karuwai da sauran dukkan
matan banza wa yahdi bihi kathira to da albarkan nan ta alqur'ani wayan suka je suka karanta suna hawa tsamiya suna watsa takarda alqur'ani kas Allah ka bana tsari amin malam suwaye wayan janne Allah ya ce ma yudul bihi illa alfasiqin ba wanda zai karanta alqur'ani kuma a ce ga karanta alqur'anin ga bata ka sai dai marasa da'a sai fasikai fasiki mu bun ba wajen sa ya umarce shi ya kibi yayi wa Allah tawaye to wa zai sa rai kuma a ce zai wa babansa da'a dama shi bai wa Allah da ya bashi uban ba yau zai yi wa gatumarsa da'a ai shi yayi wa ubangiji tawaye wanda ya bashi uwa wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin shi fasiki yana da hadaye miyaku da alamu miyaku wanda dai ya zauna da fasiki ya wahala alladhina yanquduna ahadallahi alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi wa ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض الله كما نطلع أولئك هم الخاسرون تابعك موسى الله كما نطلع آمين الله آمين مياكم أيكم ما سكام القرآن سجيوا الله دفوت يا بيس أتا يا الله يتي sune alladhina yaquduna ahadan la sune masumar qawli al-qawl anna fa wanzi yazu duniya nabi lahi allazi la ilaha illa huwa sayyidu wa anna al-qawl zamu bauta wa anna mazabi shirka ba sanna aka bude wa kowa mahaifan gatu masaya to in yi shirka yace Allah bi ne ko uku cikin daya ne ko yace komai ma Allah ne irin alƙida ɗan dare ko ya cika alƙawari ko ya warware wa Allah alƙawari ya ware so alladhina yanquduna ahadallahi sune suke warware alƙawarin Allah na kadaita Allah da ibada a zuci da baki da aiki bada bi sakihi bayan Allah ya kulla alƙawarin da su sai da suka yarda suka rike aka bude kofar mahaifa mutun ya zo Allah saka da mai sannan suna yanke ma amara Allah bihi an yusala abinda Allah yayi umarnin a sadar da shi kamar zumunci dan Allah tsakanin yankewa da sadarwa dangane da zumunci mai Allah yake so bi sadarwa da zumunci wallahi wani yanzu rabansa da gai da wansa sun kai shekara 10 to kaga wannan yana cikin masu yanke abin da Allah ya umarnin a sadar wani ba dama a sashi a rundunar soja sai ya ci amanar sojoji wani ba dama ya ce maka shi dan izala ne sai ya yanke in kace to ya me kai mar kaga yana daura fuska sai ce ba ka ba da hadin kai ba shi me yake so a yanke wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala tsakanin mu da abokan zumuncin mu mahaifiyar da ta haife mu mahaifin da ya haife mu a sadar da zumunta ko a yanke to umarnin Allah mu sadar da zumunta wanda ya falle ya bar gidan gatumarsa da mahaifinsa ko wani wanda wani abun kazanta yau yau din nan wani yake gaya ya ce ya je ya wani sulhu mai kazanta ta mai nan ya ce wani ne wallahi da shi da uwarsa ta ce wata biyu baya magana da ita wa yaqumanna ma amara Allah bihi an yusala mahaifiyar nan da ana Allah Allah ta sauka lafiya wata bata mare ta ki ba matarsa hadin
Si me se mungkin je masa, wane je je. Je je kaso mai bin je. Je je yo yana gare je apo magala. Je je yanzu na da dukiya yanzu ya zo gini ya bashi. Ko je da sai dan ce na baya ko sabillahi Allah ka kai mallada. Gaskiya ne. Je je yanzu ta matan nan ta hakan nan da kake kun babbaci akai da gata maka da wa kuka fara sadu. Allahu Akbar. Ka san ba da wata amsa dole ce ga tuma. Dan karanci. Watan sa shida ko tara ko biye ko asa da haka. Amma ba kasa da wata shida ba. Yana cikin ga tuma. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To yau ta zama ita ce ba kowa ba. A'udhu billahi. Daga ni shiri na wa'azi. Da wani malami yake yi yana tsawa ga masu walakanta mahaifa. Da cewa malatattu jikokin Yahudu da Nasara dindinan Iblis. Da wani sai ta ce wai mijin tana so tana bincike yaya akwai kannuka a gidan? Yaya kannuka ba su me zai girka ba? Da ce ai abin da take nufi uwarsa da ubansa wai wai za su dinga mata faɗa. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai jama'a, mu karanta alqur'ani karatu na haƙiƙa, mu yi karatu a gurin malaman sunna. Mu kiyaye mushrikai, mu kiyaye fasikai, ba su da hali. Wannan mata me za ta maka? Me za ka samu a jikinta? Kira mahaifanka karnuka ka je ku yi bacci tare. Wa yaqna'una ma amara Allahu bihi an yusala. Matan banza suna son a yanka zumunta tsakanin dadan yatubarsa. Matan banza suna son a yanka zumunta tsakanin wato dada da mahaifinsa. Ita gidan nan ba za ta zama ba, in yana santa su tashi su bar wayannan tsofaffi masu tsohon ra'ayi. Jama'a, ya sani na a duniya ba tsoho mara galihu kamar Bature. Domin ɗansa ba ya tausayinsa. Ba tsoho mara galihu kamar Baturiya. Dan ta ba ta tausayinta. Wani farfesa ɗan Najeriya ya je karatu a ƙasa kaza bari ɗan wasu haka. To sai ga gidansa ga gidan mata tsohon Baturiya tana da ɗanta. Shi kenan tana da gida nata na kanta ta tsufa. Shi kenan da ya zo sai suka zo gwakin babban titi mutuci na girmawa. Ɗanta da ta haifa zai wuce da ya ganta sai ce hai. Ya gaba musa. Wannan musulmi na Najeriya profesa sai ya ganta ya ce ai wannan makwabciyarsa ce ba ta ta tsufa. Sai ya tsaya ya gaishe ta sai kama ta ya ce zo min in haye da ke hanya. Da haye da ya fi ta kama dandanin hanya ta hau tudu sai ta ce masa wane ne ta ce kana da kuɗi zan siyar maka da gidana. Ya zaki sai da gidanki ga gidan ta ce ka san wanda ya ce hai ɗin can ya wuce. Ta ce ɗanta ne na cikinta. Ta ce to wannan gida za ta sayar da shi kar ta bar wani abu da ya yi amfani da shi. Ta ce kai ba ka san ta ba, ba fatan ku ɗaya, ba addinin ku ɗaya ba, amma ka kama mata hannunsu. Ka haye da ita ta ce to za ta sayar mata gidanta. Allahumma kai bawoje da suke hulɗoɗi da Turawa bayan su zo mulkin mallaka ya ce ɗan Nasara mai wuyan raino ya ce ka ɗauke shi ka ɗau abincinsa. Kuma uwarsa ba ta ransa, ubansa ba ya ransa, to ku manyan malumanmu na ƙasarmu ta Afirka ta Asiya
yaya aka yi kuke zuwa kuke dauko manhajar turawa kuke za ku karanta da ƴaƴan ku ga yadda yake da maman sa ba ha yana fara tsufa sai ce akai shi a hada shi da kare ko da kuliya kwarai ya kare a ba gwamnati shi ba zai iya ba ko guri ba dan kura na cin mutane ba ma wanda da ya hada nasa ta san wanda kura sadaka na kira da sunan Allah ma'aikatan ilimin Najeriya ma'aikatan Saudi Arabia ta ilimi ma'aikatan Masar ta ilimi ma'aikatan Pakistan ta ilimi kan ce ma'aikatan Asia ma'aikatan Australia ma'aikatan America ma'aikatan wato Afirka ma'aikatan America ta kudu ma'aikatan Turai na kira ma'aikatan wannan ma'aikata da sunan Allah dan Allah ku watsar da manhajar shedan karatun da ba sunan Allah ku yar saka da alkhairi Shehu Usman bin Hodio sun dora mu akan tarbiyyar gaskiya akan tarbiyyar rukun amana akan tarbiyyar cika alƙawari akan tarbiyyar neman aikin yi na halaliya haka ne ko ba haka ba na cikin masu wato bayanan alherin Shehu Usman bin Hodio yana shugaban daula gaba daya sai a tarar da shi da dare yana tukar igiya ya yi rante irin na wadannan nan ya ce ranar kasuwa a kai a sayar Shehu duk wannan martaba ce a kwaje wannan din nake so in yi miya da shi ya ce ni na ci abinci na halayya fi min daɗi fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falah da ana ƴaƴan su Shehu jikokin su Shehu mu duba su Shehu sun rika sunnar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da ana yansa da sahabbansa diban fada sahabbai tabi'ai tabi'ut tabi'in nabi da bi khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum suka shiga wannan zuri Allah ba ja'alna min amin da ta mu duba ina manyan suka bi suka wuce mu kakkamanta yawa in lam takunu mislahum amma ko muna kamantawa kada wani mahaukaci ya ce da shi da sahabi daidai yake ƙarya yake kar wani ya ce shi da tabi'i daidai yake baka kisa ba kar wani ya ce da shi da tabi'u tabi'i na daidai yake wayannan mahaukatan da suke zagin malaman farko in ba tuba su kai ba a wuta za su koma Allah ya tsare ku amin Allah ka kebo bayi amin fatashabbahu in lam takunu mithlahu ya amma kuma musulmi al-majirai mukakkamanta mu duba ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ta ina ya biya wuce ta ina sahabbansa suka bi managartan bayi tabi'ai tabi'ut tabi'ina mu shiga zirin wanda zai na taba'uhum bi ihsani ila yawmil qiyamati Allah ya ja'alna minhu amin wanda bai duba ina mutanen na gada su gaba ba za ta ce naje gona da ni da yara ɗaya muna ciran shinkawa kana shugaban malamai kana ciran shinkawa a gona na ce a to ka gani nan wannan murjiyar ta duk da shinkafa ina cin shinkafa to ina cin shinkafa ina shan furar gero ina cin ta ina shan ta dauro ana mun burabusko ina ci in je noma gero wa nawa da yi babu in yi ciran shinkafa wa nawa da yi babu na ce kuma na zo na nuna wa duniya Najeriya akwai tsaro ran da na je ciran nan ran nan aka bude ma jihar Filato na ce jama'a za ni gona za ka yau fa aka bude na ce mu fa ba mu muke faɗan ba ba na ce biya kun ƴan siyasa ne na ce mu talakawa nan da kan mu da musulman da banda ba musulman ba ba ma san faɗa kwarai kwarai gaskiya na je gona na wuce na doshi sha biyu ina ciro yaran samari wani ne na haife shi ya fi ni tsawo amma ba da na fara ciro
zai waya wai ni garan bayana ba ya ciwo ne zai tunna yaro aka koya shi yasa na kawo to da je da ina da anya zuwan nan nawa da yin ban karantar da wa'azi ba yawan cikin wa'azin na nonawa mutane mu ƴan Najeriya ba san fada muke ba masu dirin fadan ƴan farfaganda ne ƴancin kudin turawa ne su sayar da uwa da uba wa'azu ma baki ne jahile daga can haka haka ne ko ba haka ba to idan baka sani ba yau daga ranar da aka bude ma jihar Bulato a shi sati uku to ya kaga zaman lafiya ya kaga birnin Jos ya kaga cikin masallacin nan alhamdulillah inna zai fi ni'mati ta tilmu salihat kai kowa ya gamu ya ga lafiya ya ga zaman lafiya don ta wani can a wajen ce ai nan ba dama ka fita ka je nan kuta ka ga gonakinmu a duniya a Najeriya an yi shekaru da dama ba a yi hatsi irin bana ba an yi shekaru da dama ba a yi shinkafa irin bana ba Allah mun gode maka da aka mutsuka aka mutsuka aka yi zabe ka sa Buhari ya ci muka kada masu gaba da mu da mun bi hanyar da kace mu bi iya ganewar mu shine mu duba gwanin suwana da me ya suna mu mu nemi wanda ya suna da gaskiya mu bi ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ya ayyuhallazina amanu ya ku wanda suka bada gaskiya na'am ya Allah muna wa kan mu kyakkyawan zato na'am ja'alna minal mu'minin amin waja'al ahlana minal mu'mina amin sai ubangiji mu yace itaqu Allah ku tsare dokokin Allah mu yi tauhidi kar mu shirka mu yi sallah kar mu gama sallah mu yi karatu kar mu zauna da jahilci mu yi aikin haji muka samu iko wanda ya je ya ce ya tare da ikon Allah sai Allah ya yarda shi ko kuma mu ba da zakar dukiyoyinmu ittaqullaha harkar hulɗa ta duniya ga mutane na rukuni rukuni wani ya shimfiɗa tabbon ɗin caca to kan mu je can ba ya da gaskiya wani su yan dabbara ne kan mu shiga cikinsu ba su da gaskiya waya su mazinata ne waya su yan luwaɗi ne a duniya kan mu je kunsu mu ne zance su ba su da gaskiya to ina za mu yi mu bi inda Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin ku kasance tare da masu gaskiya Allah ya kada a can da amin ko ka ji haushi na ya ce yawa ya zo gurin ai ba ai in dai shi ne ba zai yi wa azun nan ba sai ya kira Buhari ya ce shugaban ka ma ya ce yana da gaskiya da yamma shugabansa ya ce yana da gaskiya amma ya ce ka a zaɓe shi ne kuma da na duba mai Allah ya ce wa kunu ma sadiqina sai na ce to da ni da nawaya nawa mu zaɓe shi sai ɗan kunu suka ce sun ji sun gani a kawo baƙin jaki su yanka a yanka baƙinsa a yanka alade a gauraya nama sai sun hana shi ci na ce ƙarya suke yi sai wani ɗan tantar bateti a wata kungiya ga kirarin ga rashin aiki ya shiga talabijin na jin kuwa jihar Bulato kuwa wata jihar ta jama'a an yi addu'a musulmi ya yi addu'a kirista ma ya yi addu'a ba a san wanda Allah zai karbi nashi ba na zo nan na ce ko mun san wanda Allah zai karbi nasa in dai addu'a ce Allah ya ce wa ma du'aul kafirina wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal
la addu'a ka bare mata kasance komai ba sai barbar cewa da Allah bai karba addu'a na ce so mun mun san ba ta kafaran yake karba ba sai dai dan musulmin sun yi hannun kafaran sai ya dauki kafaran da munafukai ya buka musu Allah ga dan boko haram da ya ce shi musulmi ne ya duku wuya ba tuna Allah wanda yake kai gare tuba wace to Allah ka karbi tuban Allah ka raba su da tuban mutulu amin gwamnati har tara da tubabbun su yawa na san ku yan siyasa wanda aka ce da aka zo zabe bai zabe ka ba ba ku cika jituwa da shi ba gaskiya to wanda ya karkashe yan Najeriya yanzu dan ya sa farar riga ka dauke shi ka ce ya shiga cikin iyali a daga kwana ku karba amma kuma su unguwarsu kuma abinda kuke gudun wallahi sai an koma kansu a zauna lafiya wallahi sai kun dauki malaman Allah da Annabi sun karantar da su ba mai sanya halaka daga ganin kinnarin na gudu ana ce mai na tsaye kan dan kar a kama shi ne kaman kake gudu dan gobe dan kinnaba ba kai ka kama wala ba ba kai ka kama wance ba yau da yazo kanka kai kana gudun kamu kasu tsura ne daga da aiki da aka nuna sai ku ka gani ko ku gani da wani wani nama a cikin sa da katalwa sun yi gari suna yawo sai a ce wanda ya ga hoton yakin da aka da aka kama ya ga farangon din garin fatalwa duk sun yan ya mutsi ga su ba ga farce ga tashin hankali da kansu suke fadan ayyan da suke suka kama wani dan gordo ba mai jawo uwa jifa wallahi yankin na ba ku tuba kun cuce mu dan za a ce ɗan Najeriya to alhakin mu na kan wani ma zai ce musulmi ne alhakin mu na kan wani ma zai ce fulani ne shehu ma ba fulani ne kun dan alhakin shehu kun dan alhakin a shehu Isma'ila idan in a cikin yankin na ba akwai fulani ko za mu to an yi sa'a Allah a ce kai da aka haife ka ka bata gidan sunan gidan ka yau ka san kama ka ana yayyafa maka wuta a duniya ba dai aje lahira to malamin ku ya kai ku ya baro munafanci munafanci dodo a ce duk karatun da kai kai baka san muhimmancin gaskiya kai baka san laifin kisan kai ba ana ka karatu baka san laifin bace wa dan adam yanci ba ana ka karatu da wa kake da mai goyan bayan mabarnata nake suwaye akan gaba human right what da masu cin kudin su barawo ya kashe duk wanda zai kashe sai ka ji human right watch churu warai maran da aka kama barawo zai zo zai zai yawa to hakkin dan adam hakkin dan adam wasu na gargadin gwamnati gwamnati Allah ya ba ku iko kuna yi wa yan NGO bi ta zaizaye NGO ya karbo kudi ya yamutsa muku kasa duk da aka kuna gani ko kuma kuna karban kudin turawan ne wato da mun zo da bikiya zaka kuma kuma daga malam ma'azi sai muka haɗu da wani shugaban kiristoci ana kira su Paul Kindiri sai ta she wanda ya ce Mr. Paul ya ce ina kawo ta ya ce za mu je wa'azi ya ce shi ma ya fito daga Abbas ne sai ce to ku ya ce zai je in yi noma ce a haba ko kuma kwaye noma da turawa suke ba ku sai dariya sai ce malam baka san bature ba ya ce bature ai naka yake nema ji Paul Kindiri ina gurbin ya ce malam baka san bature bature ne zai baka kudi naka yake nema ji Paul Kindiri su da gaisa da Sheikh Isma'il Idir ni kuma Muhammad Salihu da Alhaji Yaya ina gurbin Allahu Akbar sai kana malam ya ce sun zo sun baku
wuta kuna kona kasashen ku saka da alkhairi wai za su baka kuliya hali kudin dama na iyayen ku ne da kakanni sun rushe suba sun rushe masar sun rushe siriya sun kulle mana aikin haji da umara kudin da aka tara da tauhidi kudin da aka tara da bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam kana jin wanda suka tara kudin Saudi Arabia na asalin za su yadda a dafa haji za su yadda a dafa umara za su yadda yahudi ya ce ka a hada sahu za su yadda a ce duk manyan ku a samu zubta kun kuma su yi kama da kura sun yi ko ba su yi ba to nasu ya nasu ne ya bi su da wanda aka sashi ja shi da karfin tuwo to wanda aka tilasta man tilas Allah ka karɓi tuba mu duk gaba daya amin Allah kar ka sake ba ƴan corona iko amin mugunta su ta kare a kansu amin Allah ka ba kasashen duniya ƴanci amin inda za a kama wato dan kidnafa da Allah a rika hadawa da dan corona yawa domin dan kidnafa ya kwashe gidan iyali ya kai shi ya kulle dan corona ya kulle duniya ko ba haka ba laji ka ba ga to ai su ana sa a taba su ne ga su da kudi kudin ma na ku ne gane wa ce ba kuyi ba Allah ka kebo bayi amin ka ba mun tsaya ina ta'aziyya wato mai martaba sarkin Sudan ya kwanta dama Allah ya ci kansa amin Allah ya rahamshe shi amin Allah ya sa ya huta amin mun yi tafiya da shi muna cikin ayarin wakilan Najeriya na Amirul Hajj mun kwana gudi daya mun yi komai tare kuma shi ne ranar da izalatul bidawai kamata suna ta jihar Niger ta gina ka ta fara masallaci a kwanta gora mai martaba sarkin Sudan ranar juma'ar ya ce hakimansa su je masallacin ƙofar fada shi ya taho masallacin izala tare muka yi sallah da shi Allah ya marhama amin Allah ya sa ya huta amin da yawa muka tura masu tafsiri suka je za su ga yadda sarki sai a ce ya tafi gona sarki mai farar sanda a gona kuma da wuya su zo za su taho bai ba su buhu biyar ko goma na hatsi ba kar mu manta alheri Allah ya jika sarkin Sudan na kwanton gora Allah ya rahamshe shi Allah ya sa ya huta ina godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Filato da aka buɗe yankin Jamnifi Allah ya saka muku da alheri na tabbatar mana cikin masu ba da shawa in ka ba da shawara in ba a karɓa ba da daɗi ba daɗi idan aka karɓa fa akwai daɗi wallahi mun ji daɗi gwamnati saka mana kin sake mana masu neman halal lafiya ka da aljanna jama'a har yanzu fa mu kan muna ganin ranar hada kai bi zabe da muka yi wancan mugun muka zabi wannan baristan da dada yanzu ba bambanci to kai mun taɓa yin mugun zama ba a Najeriya a Abuja mugu a wani lokaci a jiha mugu a wani lokaci a Jos North mugu a wani lokaci yanzu kuma garau wallahi ba za a mana alheri bi shiru ba wallahi buɗe matasan nan da kuka yi mun gode ko matasa da Allah ya taimake mu muka ce ku dakata kuka haƙura Allah ya muku albarka mahaifanku da suka ba da goyon baya wajen kiran wa'azin duk gaba ɗaya Allah ya mana albarka da musulmanmu da kiristoci Allah
wanda ba sa musulunci ka bude musu kofa zuwa Islam. Amin. Allah ka kara hada kanmu akan gaskiya a jahar Plateau da Nigeria da duniya gaba ɗaya. Amin. Wadanda suka yi batan kai Allah ka kebo bayi. Amin. Wato kauli haka wa astaghfirullahi wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.